Cire kayanki. Magana ba ake miki ki cire kayanki a'a. Za ki cire ne ko sa a cire miki? Ku tube min ita. Wayo Allah dan Allah ina da magana. Kai, babu wata magana da ke da ita. Oga, ni zan tube ma ita. Rumfa zan muku ko kuma abacha zan hada muku. Ni ma an ka gama hen dora oga. Oy Allah na. Sorry sa, mon sa. Au, ni dan daba ne. Me maganar da kika ce kina da ita? Kaga yanzu a haka ba za ka samu abin da kake so ba. Amma zan kafa maka wasu sharaɗoɗi. Idan har ka cika sharaɗoɗin, na yi alkawari zan baka haɗin kai. Kai, wani sharaɗi za ki kafa wa oga? Kaga oga. Yadda na tama miki a rayuwata, ba irin sharaɗin da ba za ki bani in bi shi ba. Saboda haka ko menene ki faɗe shi. Ina so a tsawon wata ɗaya, a kowace rana, kai sallah cikin jam'i. Sannan kada ka bari rana ta fito ta faɗi ba kai salatin manzon Allah ba. Ka san istighfari? Ina so a kowace rana kai istighfari ko da guda 5 ne. In har ka cika wayannan sharaɗin, ni kuma na yi alkawari zan baka haɗin kai. Yanzu zaɓi ya rage naka. Don wannan alfarma kawai ki kwantar da hankalinki. Zan yi abin da ya fi haka, in dai akan cimma bukata ta ce a kanki. Je ki. Dakata. Ki sani, karya min alkawari, tamkar kin sai bala'i ne da kanki. Wallahi, in dai na neme ki na rasa bayan wata ɗaya, sai na nemo ki duk inda kike, kuma a tsaye zan yanka ki bayan na gama amfani da ke. Na yi alkawari. Ci gaba da tafiya. Shaho kwace kayan yaro. Wallahi ko babban ma ya ɓoye. Amma na ji daɗin ganin ka haka. Ya batun alƙawarinmu. Alƙawarin da na ɗaukan miki, na cika shi kamar yadda kika nema. Alhamdulillah, amma na ji daɗi. A yanzu kana da damar da za ka ɗauke ka kai ni duk inda kake so. Gida ko hotel domin ni ma na cika alƙawarin da na ɗauka. Allah sarki. Ina so ki san wani abu. Wannan abu da kike faɗa babu wanda zai aikata shi ba tare da an cire masa imani a ransa ba. Ni kuma irin abubuwan da kika umarce ni akan na yi su sun sa imani ya ƙara zama a zuciyata. Hasali ba abin da ke tunani na zo ki cika min, na zo ne miki godiya domin kin ɗora ni a hanyar da na ji daɗinta kuma na san na dace. Saboda haka a yanzu ba zan yi aikata aikin alfasha ba. Kai, alhamdulillah Allah na gode maka. Na zama silar shiryon wani. Ni ko wani irin lada zan samu. Kai ma na gode maka. Ba komai. Babu komai. Babu komai. Babu komai. Babu Wannan irin mafarki ne. Cin makaranta. Burina
burina, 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 burina. Wallahi shi ne. Ke, dakata uwar me zaki a wurin nan? Ina son magana da wannan. Magana uwar me zaki gaya mar? Ya kai, Na Allah ya sunanka. sunana Shahu. Shaho kuma. Shaho ai ba suna bane. Kai, wannan shaho ba suna bane. Kin ga faɗi abin da ya kawo ki. Saboda zaman guri ɗaya tsautsayi ne in ji kifi. Wallahi wani mafarki nai da kai. Mafarki da ni kuma. Ina so ki bani labarin wannan mafarkin domin na manta adadin shekarun da na ɗiba kafin mace ta samu kusanci da ni kamar haka. Na san na faɗa maka za ka fahimta. Ina jinki. Da farko dai cewa kai in cire kaya. Ki banna a kashe-kashe, ki banna a shaye-shaye, ki banna a ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ki kuma banna da rashin imani na. Amma bana wannan layin, saboda haka ware. Ki ware mana! Ta ɓata min rai wallahi. Ni ta gani a mafarkinta, an nace ta cire kaya. Na ruwana da mata. Wato nike gaya ma darakta wallahi baya muni sun sha da kyar a hannun Barcelona. Wallahi Allah. Kai ai wasan. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Dan Allah tambaya nake. Allah ya sa mu sani. Okay, Allah ya sa mu sani. Ni bako ne. Na zo neman wani bawan Allah ne. Ko Allah ya sa kun san shi? Me sunansa kenan? Sunansa Yusuf. Yusuf. To amma kai mai gida Yusuf kawai babu wata alama ko kuma inkiya wanda za mu iya ganewa saboda Yusuf ai za a samu Yusuf da yawa a nan. To, ina da wani hoto nasa. Bari na nuna muku. Masha Allah. Abin da ya kamata ka yi kenan. Shine da. Tunda kana da hoto ai abu ya zo gidan sauki. Wannan gaskiya. Sai ka nuna mana hoto. Shaho, wannan kisa naka shine zai zama professional kisa. Ga adda a gefe kuma amma an zabi da dutse za a yi. Dan haka kana kaiwa zan yi kabbara. Allahu akbar. Ai kyau. Wallahi wanda na sani a mafarki baya kisa. Ba ka kisa. Ba ka kisa. Ban taɓa yunƙurin kisa an dakatar da ni ba, sai yau. Kuma wadda za ta dakatar da ni mace ce? Ina so wannan ya zama na farko kuma ya zama na ƙarshe. Idan kika sake shiga harkata, wallahi sai na feɗe ki.
Ina son ka. burina burina amma kin bani mamaki Husna. Tsawon shekara da shekaru baki taɓa furta min kalmar soyayya ba, amma kin zo kin furta wannan mara amfanin. Safwan kenan. Wannan bai shafi soyayyar ka ba. Kowane ɗan adam yana da buri. Ni nawa burin shine burina burina burina. Ƙawata na rasa yadda zan yi. Na gaza. Shawo na yi iya yadda zan yi, ya gaza fahimta ta. A gefe guda kuma ga Safwan ya hura min wuta, yana zargi na. Ni fa ina gani burin ran nan na ba zai cika ba. Burina. Ƙawata, kwantar da hankalinki. Zan baki shawarar da za ta magance matsalar komai da komai. Na ɗaya, ki banni da Safuwa. Na biyu, ga kunnanki. Burina, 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 burina. Kana ji? Da Allah je ka karɓo min wannan zaren, isauri kalansa nake so. Kar ka daɗe fa. Safuwa, in ka gama da Allah ina son magana da kai. A'a, magana fa nake maka kai shiru ka kyale. Sai ki sa loudspeaker kina kiran sunana, ni zaki dinga yi wannan kiran da Allah malama. To dan Allah ya haƙuri ka zo mu yi magana. Ya ni a haka? Dama magana ce nake so in maka akan Husna ba, ai ba zai wuce Husna ba. Duk wani abu da yake faruwa tsakanin mu ke kike hada mu, to me kuma zaki ce mu? Ba faɗa na ce kai mun ba, fahimta ta ya kamata. Kin ga da Allah ba abin da zan fuskanta. Kin zo da wani guntun munafurcin kina ga mu wani Husna da Allah. Kai bari ka ji gaya maka, na rantsi maka da Allah na fi ka tijara. Aikin banza ashe ma ai tijara ce ki na ni na tsaya ina ma biye miki. Sai ki ta yi. Ka daɗe ba kai ba. Za a taɓa gaya maka gaskiya kuwa ka ji ba. Taɓa gaya. Burina, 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 burina. Ku rufe idanunku da Allah. Ku kautar da kawunanku mana. Ban saba ganin ki da wannan shigar ba. Me yasa kika yi wannan shigar? Ai dama mu mata mukan yi shigar da muke so a lokacin da muka so. Baka ji komai ba? Kamanya. Ina nufin baka ji komai a kaina ba? Ban ji komai ba. Kuma ba zan ji komai ba. Saboda ban sa a raina zan ji ba. Kin gane? Oh! Wai ya kake so in yi ne? Me zan yi burge ka ne? Tsawa ba take ma fa. Bata. Na bi duk wata hanya da ya kamata mu bin jawo hankalinka amma abin yaki. Ya zama dole a ce akwai wani abu da kake ji a ranka game da ni, kuma wallahi tallahi sai na cika burin raina. Burina, burina. Gaskiya kana da kira, kai gaskiya kirar ka ta haɗu. Ina san girki ta yi mun, tabbas ta yi mun. Ku shirya! Sabo, zagaya kuma da zaben kafce. Me yasa mutanen Virubai suke neman ki?
Ni ba mace bace ba, kuma a macen ma haɗaɗɗiya. Ga wani can yana zaune da ita. Ko kamar gashi yana zuwa. Me alaka ka da ita? Masoyinta ne. Abin kamar wani albara. Muleka India. Ni ne da ba nake magana. To, ni ne da ba. Na jamuli ne. Kai, gaskiya wanda ɗauka ta yi. Zo abokina. Kai ni ba wuce ka bane. Hakika wannan kaftin Ya sha bamba da irin. kaftin da kuke gani na Muleka India. Daga Algaita Top Studio. Kai. Ku kama ta ma. Ni ba faɗa nake so ba, ni kai nake so. Kai kaɗai. Me wannan kuma? Naka ne. Kai. To yi kenan sai an taya waka. Muleka India. Karsashi TV yi masa kwanta domin shege wannan zazzafan kamce. Kada ku manta ku yi mana subscribe. A kamta. Don yi kenan.